Zaran kalar yadin ne, rashin kake burge ni, yan gulma bai kama ni, rabbi ke kare ni, san ka zuci mun rauni, waɗansu na nuna ni, wani da kai muna yin kamanni, za na faɗi kai tare ni. Haba bibi na, karki sa a canzan suna, kin san da jarumi ka kira na, bar so abin ki kalli ido na, kauna abin ki zan nunawa, to a bar masa kayarsa matarsa gida na zaki ki kwanta farafara. Zaran kalar yadin duka sadar su sa kyale ma bebe, inai akwai fahimtar juna kai za ka zama mijin yar farfara. Zaran kalar yadin duk hasadar su sa kyale mulki, inda akwai fahimtar juna ki za ki zama matar dan farfari. Tsari na ko damuwa ba na yi dan shi yake cikin buri na, ko da tunani zanen shi ne yake zuwa ruhi na, Allahn saban daina ba, rayar saban daina ba, ni kamar saban samu ba, komai yaban bazan raina ba, ya fi kuɗi da mota babba na zarta masu yin zagi na farfara. Suna ta san ko kudi fa ban tara ba, ni kai nake kauna ka san ba kudi ba ba mota ba, sako garin har kayan lefe da zo gurin yarba ba, karka takura kanka bebe a ba kan ba san shi nake ba, akwatina ya fi ma, sadaki zan nemo ma, lefe na ya fi ma, ni ne kawai ka zama ango na farfari. Islamiyya na soke, na cikar na baze. Habake kuma menene ha? Sake fuskar kiran sayani ne zan zama an gan fuskan nan farfara. Ni ba fushi nake ba, ba neman faɗa nake ba, ban iya yaudara ba, ba zolaya nake ba, ba gulmar wani nake ba, ban iya sada ba, bakin ko ba zai taɓan ba, kunje ko ba zai biyan ba, ni ba zan faɗi ba, ni ba zan iya ba, a bar masa kayan satin da yanzu ni kaɗai ka zaɓa farfara. Zaran kalar yadin duk hasadar su sa kyale